Ga ɗan buzu. Na ce ba? Bari in ce wani abu dangane da rashin tsaro a Najeriya. A ce ba Buhari bane shugaban kasa da yanzu kai in wace in Najeriya zaka ce kai ba Najeriya bane. An taɓa mare ka ranar Monday? Wato cikin kuncin rayuwa da gwamnatin Babu Buhari ta sanya 'yan Najeriya na ɗaya daga cikin ababen da suka kawo karuwar ayyukan ta'addanci a tsakanin al'umma. Banda koronan nan da wannan karan taki 5,000 sai